Hanyoyi 5 da za ki magance hormonal imbalance ba tare da kin sha magani ba. A bidiyo na da ya gabata na yi bayanin alamomin hormonal imbalance wato tangarɗa na sinadaran mahaifa, sai dai wani abun mamaki mata da yawa suna fama da wannan matsalan. To ki sani akwai hanyoyi guda 5 da za ki iya magance wannan hormonal imbalance ɗin ba tare da kin sha magani ba. Abu na farko shi ne ki rage yawan shan kayan zaƙi da kaya sarrafaffu. Kayan zaƙi da kaya sarrafaffu suna cikin abubuwan da za su iya jawo miki hormonal imbalance ko kuma idan kina da hormonal imbalance ɗin su haɓaka hormonal imbalance ɗin ya ƙi jin magani. Abu na biyu shi ne ki guje yawan stress wato yawan damuwa. Damuwa na ƙwaƙwalwa ko kuma damuwa na zahiri wato physical stress. Damuwa na ƙwaƙwalwa da damuwa na zahiri dukkansu suna iya dagula miki hormones ɗinki ki rasa yanda za a yi ki magance. Shi ya sa matan da suka rasa cikinsu ko suka yi ɓari ko kuma suka haifi yaro ya mutu da yawansu suna fama da hormonal imbalance. Abu na uku shi ne ki yawaita motsa jiki ko da sau 3 ne a sati ko sau 4 a sati, ya zamana dai kina yawo, ki tafiya ne, ki ɗan yi gudu ne, ki ɗan je ki dawo, ya zamana dai kina motsa jiki. Abu na 4 ki yawaita shan ruwa. Idan kina fama da hormonal imbalance yawaita shan ruwa yana taimaka miki ya buɗe miki ƙwaƙwalwanki sannan ya saukar miki ya gyara wannan sinadaran mahaifan naki. Amma fa wasu yawan shan ruwa idan suna da hormonal imbalance matsala ne saboda suna samun abin da ake ce ma water weight. Abu na 5 shi ne ki yawaita cin abinci masu sinadarai masu amfani, abinci kaman su kayan ganyayyaki su vegetables ɗin nan, su zogale, su carrot, su kabeji da sauransu. Sannan ki yawaita cin su tsaba haka, su alkama nan, su geronsu da sauransu. Ina ba mata shawarwari ta yanda za su magance wannan hormones ɗinsu ta hanya mai sauƙi. Idan kina so ki magance wannan matsalar hormonal imbalance ɗin naki za ki iya yi min DM ko ki min DM ki booking online consultation ko kuma ki min DM ki booking ɗin clinic consultation da muke a clinic ɗinmu na lafiyar mata Hub. Ki sani kowace mace da irin jikinta don haka management daban-daban ne.